Allah ya ji mu, Allah ya sa mu dace, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu saurare, wannan dai kalma ce wanda duka kun saba jinta daga bakin wannan jarumi na ku, wato Naziru M. Ahmad, ko kace Naziru sarkin waƙa, wanda kullum yake ƙoƙarin ya ga ya samo wa masoyansa waƙa ta faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa, waƙa ta siyasa da kuma sarauta da dai sauransu. Wanda hakan ne yasa aka mai laƙabi kuma aka ɗauki sarauta aka ba shi a matsayin sarkin waƙar sarkin Kano. To wannan jarumi dai bai tsaya ba don ganin cewa ya ci gaba da kawo muku waƙoƙi masu ɗumi. Don ganin cewa ya kawo muku waƙoƙi masu ɗumi, duba da yadda wannan shiri na labari na shura, hakan ne yasa ya bugo muku album akan wannan shiri na shi na labari na, wanda yayin wannan jarumi yake ɗauka, kuma har wannan jarumi yake taka rawar gani a cikin wannan shiri. Kuma na subscribe akan bidiyon nan, kuma ku danna alamar ƙararrawa da kuma alamar liking. Mun gode masu sosai.